Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Hafsat. Ina muku tallan YouTube channel ɗina mai suna Hafsat KTTV. Ku biyo mu, ku yi mini subscribing, ku yi mini like, ku danna ƙararrawa. Na gode. Asali na gasar bajo ta dawo kiwo tana yi min sinni da zuwa. Fulanin asali dole jama'a mi hukuma soyayya kai ɗaya zan yi wasanni da zuwa. Yar Fulanin asali ke na bin soyayya. Soro zan bege mara kunya. Fulanin asali duk wanda ya zo gunki a rada sai ya yi jinya. Fulanin asali mai yiɗi ma yar fillo ta homu je gunkiwo. Yar Fulanin asali na samu mai tarbiyya. Asali kana so na dole kai ya kiwon shanu. Yar Fulanin asali in ka je ka dawo zana yi maka sannu. Yar Fulanin asali inda za ta yi murna na samu mai alkunya. Dan Fulanin asali lale lale sannu da zuwa. da kyawu da salo. Fulanin asali dandali an taru mu ake son kallo. Fulanin asali mi rawa mi juyi mun yi dacin juna. Soyayya ta rana da ke nake tarayya. Asali mun haɗe kanmu da ni da kai damu. Yar Fulanin asali su kamar wasa da kanmu mun kamu. Yar Fulanin asali alƙawar za mu rike da ni da kai ba rabuwa. Zan kira ka da ango ne ka kira ni amarya. asali na gasar bajo ta dawo kiwo tana yi min sinni da zuwa.